idan ka shiga banki kar ka yadda ka saki jiki da mutumin da baka san shi ba. Zan ba ku labarin abin da ya faru da gaske kuma akan idona, don haka a kiyaye. Wani dattijo ne shigo cikin banki, kana ganin shi kasan yana cikin yanayi mawuyaci kuma yana buƙatar a tallafa masa. Ya shigo da wayarsa ya karama a hannu akan zai zo ya cire kuɗi. Sai wani saurayi ya gan shi ya taimake shi akan zai cike masa tela ta banki ɗin. Sai ya tambaye shi, baba nawa ne kuɗin da aka tura maka? Sai ce, yaro 15,000 aka tura min. Sai ce, to baba mu je a cike maka takarda sai ka cire kuɗin ko? Sai suka tafi. Yana cikin cike wannan takardar sai ya riga ce, baba mu gani a cikin wayar taka. Sai duba sai ga alat na 15,000 wanda aka turo masa. Suka cike takarda sai ya zama na cewa sun tafi kankanta akan za a cire kuɗin. Sai yaron sai ce, a baba akwai kuskure a nan, bari in karɓa ran biro a can a gyara sai a zo a ba da takardar a cire kuɗin. Tsoho yana jira a bakin kankanta. Yaron ya tafi kawai sai ya je can, an ɗan jima kaɗan tsohon sai ga bai ga yaro ba, kawai sai mika takardar. Sai aka ce, baba ai ba kuɗi a cikin account ɗinka. Sai ce, a'a akwai kuɗi mana 15,000 an turo masa daga wajen yarsa, zai je sai magani. Ana dubawa sai aga an siyi kati 5,500 sau 3, 15,000. Baba ka ce ai ka siyi kati? Sai ce ai ko shi bai siyi kati, shi ba ma iya sayan kati ba. So da bincike sai a gano cewa ashe wannan saurayin da ya karɓi wayan baba zai taimaka ya cike tela ya ga alat ɗin kuɗin, kawai sai ya amfani da wannan sim ɗin sai ya siyi katin 15,000 ya tafi, kuma ya tafi da wayar kuma ya tafi da kuɗin. Haka ya bar wani dattijin a cikin banki a yanayi na tausayi. Abin duba a nan shine, na farko kar ka yadda idan baka san mutum ba a cikin banki ya zo da kansa ya ce zai taimake ka, ka amince. Na biyu, kar ka kuskura ka ba wa mutum wayarka, musamman waya da kasancewa akwai layinka na banki da kuma sauran alat da abubuwa na sirrinka a ciki. Ina fatan za a kiyaye kuma za a share wannan bidiyon saboda a taimaka wa waɗanda ba san me yake faruwa ba idan sun shiga banki suke sakin jiki su kauce wa irin wannan matsalar. A ƙarshe kuma nake cewa idan ka taɓa ganin wani abu da ya faru a idonka akan banki wanda ya faru kuma mara daɗi ne, to a haɗu a comment section saboda a tare a ƙarar juna ilimi. Kafin nan nake cewa mu haɗu a bidiyo na gaba, amma da Allah kada a manta a yi like, a yi share, sannan kuma a yi following idan wannan shine karin farko da ka samu wani tasha ta mu ta Harkar Banki TV. Na gode.